ku ji mai ma'aiki ya ce akan haka ku yi duba. Ni na fito daga aure ne ba daga wasa ba, tun daga Adamu har zuwa kai na ku yi duba. A cikin kamalin fari yake gaji ka gire iska ba. Wallahi wannan ahali bai rike ku da wasa ba, ahalin nubuwa duka ahali ba zai kai ku komai ba. Ahalin gidan annabi ya za a ce ba ku fi saura ba. Ina son ku ahalil baiti ba zan rike son da wasa ba. Nasabar ma'aikin Allah ba ta zo da wasa ba. Salsalar su tun daga Adamu zarkaka ba ta wasa ba. Wani dan wane da wane zuwa ga shi ba su yi shirka ba. Wata kallubu ka fi sajidi na Qur'an ku yodo ba. Cikin suratul shu'ara ya Allah ya ce ba mutane ba.